Zainab Indomie. Zainab Indomie dai na ɗaya daga cikin fitattun jarumai a masana'antar Kannywood da aka daina ganin sa a 'yan kwanakin nan. Shin ko me dalilin hakan? Ku dan dakace mu domin mu kawo muku cikakkiyar hujja da kuma dalilin da yasa aka daina ganin wannan jaruma a cikin shirin fina-finan na ƙungiyar ta Kannywood. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin labaran Kannywood. Zainab Indomie na ɗaya daga cikin fitattun jarumai a wannan masana'anta ta Kannywood da aka daina jin ɗuriyarta a 'yan kwanakin baya. Jarumar da ta shahara kuma ta yi suna a wannan kungiya ta Kannywood, inda aka dinga yaɗa wasu hotuna wanda za ku ganta ba kafa ɗaya tana kwance akan gadon asibiti, wanda mutane suke tunanin ko wata larura ce ta sauka kan jarumar, inda aka yanke mata kafarta guda ɗaya. Sai dai da muka bincike ya tabbatar mana cewa babu abin da ya samu jarumar na daga zargin da mutane suke na rasa kafarta da ta yi guda ɗaya. A tattaunawar da aka yi da jarumar ta bayyana cewa an daina ganin ta ne sakamakon ta ba wa 'yan baya dama domin su ma su zo a dama da su a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Jarumar da ta bayyana cewa a shekaru da suka wuce kara 1 zuwa 2 ta yi jinya, inda ta sha wahala sosai, inda mutane su kuwa a kafafen sada zumunta suka rika yada labaran jita-jita na cewa jarumar waina da cutar kanjamau. Wasu ma suka rika cewa yanke mata kafa aka yi sakamakon cutar kansa da ta kamu da ita, wanda duk wannan labarin ya kasance ƙarya ne, ba shi da sahihanci, babu kuma inda aka samu labarin, kawai zato ne da mutane suke yi. To sai mu ce wannan kenan, inda duka a nan kuma muka kawo ƙarshen labarin na Kannywood akan wannan fitacciyar jaruma mai suna Zainab Indomie. Kar ku manta ku danna mana subscribe idan wannan shine farkon shigowar ku, sannan sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. A ƙarshe muna fatan za ku yi likin ɗin wannan bidiyo. Mun gode.